ka zo ni ne wanda. Haba. Da alƙawari zan ji koko da kawo sammaci zan ji. Ha! Ban gane alƙawari ba da sammaci, me faru? Akan mutanen nan mana, heci ba mutan alƙawari su ki cika. Irin kwayin na wanda ake musu waƙoƙi ko? Ka iya waƙan nan na iya waƙa. Kwarai kuwa. Ka iya kwamedin nan na iya. Kwarai. Ka iya rawa na iya. Haka ne. Haka muke ta tikara. Ka ga mutum na ya shi haƙura yana dariya. Kai, ba ma abin da ya fi bani haushi. A bidiyon nan ka ga mu mai ta uban yan camama muna ɗaya yaƙi haƙura. Da baki na ba haka yake ba, amma ga baki ɗaya baki na ƙara wajewa. Salamu alaikum. Ba a man. Kai. Ga su ga sha. Haka yake. Ai za ku gani cikin farin ciki. Ai ni a cikin farin ciki ba wanda ya kai da farin ciki yau. Me faru? Sai ce kake Allah. An yi alƙawarin kuma an cika mun gani. Ina gaya ma. Ba ni aka mawa ba. Aboki na aka mawa kud da kud haka muke da shi. Aka mai alƙawarin kuma an cika. To ai kamar kai ne aka yi ma ai. Ba ba. Ai da abin da kaga kuma aka mamenin ka. An maka idan kuna so ku ga zahiri ku biyo ni ku zo mu je dan na sanya yana kofa gida ba inda zai je kaga masu yi dan Allah kenan wallahi kaga masu yi dan Allah haka kai irin wayannan alamun yan aljanna kenan kuma an muku alƙawarin ne a mutun 2015 ake mana har yanzu bai ci ku wallahi kuwa dan Allah ina da roƙonka ka daina kukan nan ka daina kukan nan dan Allah ai ba bakin ciki kadai ke sa ya kuka ba alaikum farin ciki ma yakan sa mutun ya ku assalamu alaikum Assalamu alaikum wa barakatuh. Wace mana kada ta farin ciki. Mun yaba kada kuma mun isa kada kuka. Kai hakuri ka daina kukan nan. Allah kai abu gode. Kai hakuri ka daina kukan nan. Hakuri nake baka. Dole ne in kuka. Ai kuka a bagi da hakuri na. Dan Allah ku yi haƙuri ku daina. To wai tsaya ma in tambaya. Wai me haƙuri ku a nan wajen? Dan Allah ku kukan nan na me ne kuka? A dole in yi kuka ba. Haƙuri za ka yi. To wannan mutumi kamali mumini kana ganin irin wannan ɗawainiya da mutumin nan ke wa al'umma. Ga irin wannan hidindimu da yake wa al'umma mutum ne mai tausayin talakawa wanda ya san darajar kansa ya san darajar wanda yake tare da shi ma. Ai ba abin da zamu yi sai dai godiya. Kuko ai kuka da ma kama ne yayi. Kukan ai ba na wahala bane na dadi ne. Ko ai wannan da kake gani da yayi maka yanzu kake kuka ina ganin in ya ƙara maka sai an yayyafa maka ruwa. Akwai waɗanda ya ba suna gidajen haya ne ya ba su filaye yanzu suna nan a nan hayi suna da gidajensu yanzu na kansu kyauta ya ba su. Allahu akbar. Saboda haka wannan shi da ya ɗauki fili ya baka wannan ba wani abu bane a wurin shi. To ga abun mamaki ni da na shiga ka daure naga kutare guragu almajirai makafi kowa duk inda da tambaye fa gidansa nake da na ce jarma tun daga bakin titi dina ake ni kaina da kallo ana ganin na gama yin nasara saboda shi duk wanda yake tare da shi damuna ne uwa albarka. To haka zaka zo gidan shi da safi za ka samu mutane za ka zo ofis ɗin shi za ka samu mutane kai a majalisar inda jarma yake zama idan jarma bai zo wurin nan ba to in ce maka ba kowa ke jin daɗin zama a wurin nan ba. Wato shi dai da gani mutum ne na mutane a sosai kuwa mutum ne muni maji daɗin zama da mai gida ne ko ga Abdulkadir. To saboda haka to saboda haka na shirya mai ƙawataccen wani tawa kyautar don in nishaɗantar da shi da duk wanda ke ƙaunarsa don haka nake cewa ku biyo ni mu je ku gani. Wani zama adali mai kyau da kyalkyali taka a hankali ɗawai su talakawa adali kana da hankali mai saraki mai ilimi an gwasa da tosha gwagwarmaya sannu malami baban haruna baban aliyu abajari baban abubakar baban awwal baban zainabu ne baban sardauna baban zahra umar sir ɗan kane
maji daɗin oga abadin kadir darakta namu ne Jaman ka daure. mu fita hudan lawal getso gani ɗanka ne ɗan baiwa kama da wani batawa ne in ka ji wani baban zaba a gaida kai jarman ka daure maji daɗin tsohon baba mai martaba Aliyu Muhammad gabi yau muna gaisuwa Kama da wani batawa ne in ka ji wani baban zaba a gaida kai jarman ka daure maji daɗin zuwar baba mai martaba Aliyu Muhammad gabi yau muna gaisuwa. da sunan ka sarki Allah wahidin makagin bayi ka taimake ni sarki Allah waka da ke kudirin yi sanyo wa malami ne mai daraja mai taimako ga dukkan bayi malam Ali jarama baitinka a yau sai na yi mafita na zo gaishe ka da tangwara irin na kanawa Kama da wani batawa ne in ka ji wani baban zaba a gaida kai jarman ka daure maji daɗin zuwar baba mai martaba Aliyu Muhammad gabi yau muna gaisuwa. Allahu kai kake mini kullum gashi ma a yau na dawo kayo dubin salati gun manzo wanda alkhairi ya kawo sa'alihi sabai ya Allah shirafa usaina sawo darajar su tara tsako ina a garuruwa har kawo masoyinsu lallai ya dace makiyinsu bai dacewa Kama da wani batawa ne in ka ji wani baban zaba a gaida kai jarman ka daure maji daɗin zuwar baba mai martaba Aliyu Muhammad gabi yau muna gaisuwa. ga malami babba dan Allah fadar ka yau ni na zo mu fita wutan lawal gezo a gidanka yau ni na zo ka yi min du'a'i kun Allah na zarrace mutanen gwarzo domin kuni ina da yakinin almajiri yana son kanzo don haka gaban ka na duka jarraman ka daura mai son kowa Kama da wani batawa ne in ka ji wani baban zaba a gaida kai jarman ka daure maji daɗin zuwar baba mai martaba Aliyu Muhammad gabi yau muna gaisuwa. sarauta sai dai mai ilimi jahili ba za ya iya ba ko da a ce ma an bashi tasarrafin ba za ya rike ba idan ya yi hukunci sai ka so a ce ba za ka kara gani ba domin kurakurai sai sun yi yawa a cikinsa ba karya ba ga ilimi kuma ga mulki kun ga abin yi daidai Kama da wani batawa ne in ka ji wani baban zaba a gaida kai jarman ka daure maji daɗin zuwar baba mai martaba Aliyu Muhammad gabi yau muna gaisuwa. ba dai mutum ba sai Allah ƙaryar ku ƴaƴan bayi malam Ali jarman ka daure tamburanka yau sai na yi na zo cikin gidanka da batutuwa amma abin ya neman nauyi bayyana su ko kuma yin kyale na rasa yaya zan yi ka bani shawara bawan Allah domin na yau dacewa Kama da wani batawa ne in ka ji wani baban zaba a gaida kai jarman ka daure maji daɗin zuwar baba mai martaba Aliyu Muhammad
sharrukan zamani. Yan uba suna damuna sun ɗauro ɗin shaidani. Basa so ni su gana motsa ko na samu sukuni. Mene addu'a a gurin Allah ya tsare ni din roɗani. Aikin ku ne ku kuka iya ulama manyan bayi. Kama da wane bata wane in ka ji wane baban zaba. A gaida kai jarman ka daure maji daɗin zuri baba. Mai martaba Aliyu Muhammad gabi yau da gaisuwa. Ba duk mutum yake iya samun baiwar da Rabbana ya baka. Ga kasara ki ga ka mu'allim da yan uba suna bayan ka. Addu'a ina maka har kullum Allah ya kara tsare ka. Allah tsare ka dukkan sharin gaban ka koma bayan ka. Maji daɗin zura gaishe ka mai hankali maso talakawa. Kama da wane bata wane in ka ji wane baban zaba. A gaida kai jarman ka daure maji daɗin zuri baba. Mai martaba Aliyu Muhammad gabi yau da gaisuwa. Wasu sun ce in yi masu waka ni ko na ce masu naki. Bana yi wa jahili waka na biwa mutanen kirki. Mai taimako ga dukkan al'umma ko in ce mai sadauki. Kamar irin su jarman ka daure wanda baya korar baki. Angon Sa'adatu baban abba lafiya kayo takawa. Kama da wane bata wane in ka ji wane baban zaba. A gaida kai jarman ka daure maji daɗin zuri baba. Mai martaba Aliyu Muhammad gabi yau da gaisuwa. Idan na ce da kai babana wallahi ban yi wa karya ba. Sannan idan na ce maka jigona ai ban yi wa sarrai ba. Sannan idan na ce maka na zarce kowa a kwanka ban kyauta ba. Amma a rai ina da kenan ina kai ne ba zan karya ba. Allah Ubangiji ya tsare mana kai mai martaba masoyin kowa. Kama da wane bata wane in ka ji wane baban zaba. A gaida kai jarman ka daure maji daɗin zuri baba. Mai martaba Aliyu Muhammad gabi yau da gaisuwa. Akwai batutuwa a cikin raina amma abin ya nemi ni nauyi. A rayuwa yana damuna na rasa yaya zan yi. Idan na zo gidanka da kwana ai ni karatu zan yi. Wasu ko su ce mini in na zo in ce da kai fatauci zan yi. Ina baka zaɓi a rayuwa ka bani shawara dan baiwa. Kama da wane bata wane in ka ji wane baban zaba. A gaida kai jarman ka daure maji daɗin zuri baba. Mai martaba Aliyu Muhammad gabi yau da gaisuwa. Idan na ce zan yi karatu a gidanka ai haka yayi. Amma ina da nauyi a duniya ga rayuwa kwatayo sauri. Sannan idan na ce zan yi fatauci mafita ku bani da nauyi. Da dai a ce so samu ne in zama naka komai zan yi. Da uba mu kasance da ne da kai uban talaka. Kama da wane bata wane in ka ji wane baban zaba. A gaida kai jarman ka daure maji daɗin zuri baba. Mai martaba Aliyu Muhammad gabi yau da gaisuwa. Hakika akwai bambanci da talaka da meyan mulki. Sannan akwai bibici da malami da meyan mulki. Har a yau akwai bambanci mai kuɗi da shi da saraki.
kaka malami kaka mai kuɗi sannan kaka saraki lalle a duniyar nan ka dace mai martaba maso talakawa Kama da wane batawa ne in ka ji wane baban zaba. A gaida kai jarman ka daure maji daɗin zuri baba. Mai martaba Aliyu Muhammad gabi yau na gaisuwa. Iya an sa'adatu mai daraja a dole ne yau na yaba ma uwar gida sarautar mata mata gajar makin shafa ma kin ba da shawara mai kima a gwamnajinki mai alfarma hajiya sa'adatu mai kima gare ki yau na karo himma matar maji daɗin zuro jinjina na ke mamana Kama da wane batawa ne in ka ji wane baban zaba. A gaida kai jarman ka daure maji daɗin zuri baba. Mai martaba Aliyu Muhammad gabi yau na gaisuwa. ‘Ya'yanku ‘ya'yan albarka gare su yanzu na yi kwazo haruna jinjina a gare ka haruna namu babban gwarzo ali jarumi mai daraja abba kaji gunka na zo abubakar a gaida maso talakawa kuma ka zamanto gwarzo awwal ɗane shi ma gare shi jarma mai talaka Kama da wane batawa ne in ka ji wane baban zaba. A gaida kai jarman ka daure maji daɗin zuri baba. Mai martaba Aliyu Muhammad gabi yau na gaisuwa. Zahara una gaishe ki jinjina nake a gare ki Ali Sardauna a gaishe ka jarumin maza mai kirki Mansur ina daga sauti ɗa ne gare shi sadauki Allah ya ba ku jikon al'umma ya zama ko ba ku yoho murna jaraman ka daure giwa jarumi maso talakawa Kama da wane batawa ne in ka ji wane baban zaba. A gaida kai jarman ka daure maji daɗin zuri baba. Mai martaba Aliyu Muhammad gabi yau na gaisuwa. Kafin na je da nisa zan gaishe da jarumi masoyin kowa Oga Abdulkadir darakta jinjina nake karawa Bala mejo gaishe ka mai taimako gurin talakawa Bala mai biredin uban kirki jarumin mu ba shi gaza Idris Nabo a gaishe ka boka na jarma mai talaka Kama da wane batawa ne in ka ji wane baban zaba. A gaida kai jarman ka daure maji daɗin zuri baba. Mai martaba Aliyu Muhammad gabi yau na gaisuwa. Baban Isa tela gwaninmu tela kai kana alfarma Abubakar Jumi'a gaishe ka jarumin mu ba ka da dama Abdullahi ICPC jinjina nake karama Nuhu Zubair Zariya mai daraja kai da kai nake mai kima Ibrahim Boda ga manaja jarumi maso talaka Kama da wane batawa ne in ka ji wane baban zaba. A gaida kai jarman ka daure maji daɗin zuri baba. Mai martaba Aliyu Muhammad gabi yau na gaisuwa. Kasim security mai kirki Kasim kai mana komai Aliyu security mai kima a zahiri kai mana komai Suraja kafinta a gaishe ka jarumi ka mun komai Ciyaman ɗan garba namu jinjina nake karamai Mafuta ɗan lawal gezo ni na wake mai talaka Kama da wane batawa ne in ka ji wane baban zaba. A gaida kai jarman ka daure
gaisuwa. Yayye da kanne kun jarama gare su yau na yau gaisuwa ta. Usman Gabi na gaishe ka, jarumin mu ba shekaranta. Abubakar nawa gaishe ka, zuciyar mu za ya faranta. Gabilu ko Isa Gabi, jarumin mu ba shekaranta. Amin soja gaishe ka, Hamza na mu ne talaka. Kama da wani batawa ne in ka ji wani baban zaba. A gaida kai jarman ka daure maji daɗin zuwar baba. Mai martaba Aliyu Muhammad Gabi yau na gaisuwa. Aliyu Gabi Mansur Zainab jinjina nake a gare ku. Hadiza Halima da Aisha Rukayya ina gaishe ku. Salamatu Basla gaishe ku, na zo gare ku dan waken ku. Mu fita wutan hailawal getso, na ku ne ku zo fita ku. A tambaran cirman ubana, na zo gare shi mai talaka. Kama da wani batawa ne in ka ji wani baban zaba. A gaida kai jarman ka daure maji daɗin zuwar baba. Mai martaba Aliyu Muhammad Gabi yau na gaisuwa. Kama da wani batawa ne in ka ji wani baban zaba. A gaida kai jarman ka daure maji daɗin zuwar baba. Mai martaba Aliyu Muhammad Gabi yau na gaisuwa.